ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله أكوي وني لاباري واند ابن وباح يكاو لتافنس كتاب البدع hadisi na 151 wannan labarin yana cikin littafin al-Imam al-Hakim al-Mustadrak hadisi na 8581 sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam guda biyu da Abu Darda da kuma Huzaifah bin al-Yaman Allah shi kara musu yarda waɗannan sahabbai guda biyu na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Abu Darda da Huzaifah bin al-Yaman kowannensu yana cewa awwalu ma tafqiduna min dinikum al-khushu' abu na farko wanda za ku fara rasawa daga addinin musulunci dinnan shine tawali domin yau da gobe akwai lokacin da zamu rasa addinin baki dayansa Allah kada ka nuna mana wannan zamani waɗannan sahabbai guda biyu na annabi Muhammad da Abu Darda da Huzaifah bin al-Yaman suka ce abu na farko wanda za ku fara rasawa daga karantarwan annabi Muhammad abu na farko wanda zaka nema ka rasa cikin al'umar musulmai shine tawali'u wa akhiru ma tafqiduna min dinikum as-salatu abu na karshe wanda zaku rasa daga addinin ku shine sallah wa rubba musallillahi khaira fihi don haka sau da yawa zaka ga mutun yana sallah alhali bashi da rabo a cikin sallah ويوشك أن تدخل المسجد كما أكوي تمان النغبا ذاك غما صلى شي كشغا فلا ترى فيهم خاشعا بذاك سامو مي توالي أو أتشكين سبا مسلاتي غدا ذاك بنتيكي ما صلى أتشكين سا باك سامو مي توالي أو متون دايا wannan hadisi yana cikin sahihu targhib hadisi na 543
don haka babu shakka ya tabbata a karantarwar annabi Muhammad akwai lokacin da addinin nan addinin musulunci Allah madaukaki zai dauke shi amma abu na farko da za a fara daukewa kafin a dauke addinin baki ɗayan sa shine tawali'u zaka ga mutane suna sallah alhali babu tawali'u a tare da su wannan magana babu shakka ta inganta daga bakunan sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Darda da Huzaifatu bin al-Yamal Allah shi kara musu yarda me ake nufi da tawali'u Ibn Kasir a tafsirin sa mujallad na 6 shafi na 416 yace abinda ake nufi da tawali'u huwa sukunu wa tuma'ninatu wa tu'da nutsuwa ta samu ga mai sallah sukuni ya samu ga mai sallah a same shi da rashin garaje yana sallan nan wato yadda annabi ya karantar da ita wal wiqaru wa tawabu a samu mutun yana sadaukar da kansa yana kaskantar da kansa ga Allah madaukaki wannan shi ake cewa tawali'u inji Ibn Kasir ɗaya daga cikin fitattun malaman sunna Allah ya ji kanshi me ke sa mutun ya samu nutsuwa a sallah sai yace alhamilu alaihi alkhawfu minallahi wa muraqabatuhu abinda ke sa a samu nutsuwa a sallah shine tsoron Allah da kuma lura da cewa ana gaban sa waɗannan abubuwa guda biyu su suke sa a samu mutun yana da tawali'u kafin ya fara sallah jama'a tawali'u da kuke ji huwa mustanidul ibadati wad du'a shine madogaran ibadar musulmi kuma shine madogaran addu'a ta musulmi idan ibadar musulmi ta rasa tawali'u wannan ibada ibadar banza ce idan addu'ar musulmi ta rasa tawali'u wannan addu'an Allah madaukaki bai karba ka dauki misali da ayar da take suratul baqara aya ta 45 Allah ya ce wasta'inu bisabri wassalati wasta'inu bisabri wassalati wa inna lakabiratun alal khashi'in suwaye alkhashi'una alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un Allah madaukaki yace wasta'inu bisabri wassalati ku nemi taimakon Allah ta hakuri da yin sallah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in kuma ita sallah din nan lalle fa tana da wahala babu masu samun ladan sallah sai masu tawali'u inji Allah madaukaki babu masu jure ma sallah sai waɗanda suke tawali'u alladina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim sune waɗanda suka tabbata za su hadu da Allah mahalicin su wa annahum ilayhi raji'una kuma cewa ga Allah din makomarsu take don haka sallar da babu tawali'u bil haqiqa wannan sallah ta rasa madogaro Allah shi samu gani da Allah madaukaki ya tashi bayanin annabi zakariya a suratul anbiya aya ta 90 yace wa zakariya iznada rabbahu rabbi la zakariya iznada rabbahu rabbi la tazarni farada wa anta khayrul wa zakariya Allah yace ka ba su labarin annabi zakariya alaihi salam iznada rabbahu lokacin da ya dinga roƙon Allah mahaliccin sa yana ta'addu'a annabin Allah me yake cewa rabbi la tazarni farda ya allah kar ka bar ni makadaici ban samu haihuwa ba a rayuwata mutane an ba su ni'ima na haihuwa banda ni allah kar ka haramta min wannan ni'ima wa anta khairul warisin ko da shike allah kai ne mafificin masu gado tunda kowa akwai lokacin da zai bar duniya kuma duk abin da ya mallaka zai dawo hannunka amma da ni'ima ce a samu haihuwa ni ko ba ni da ita Allah ka bani fastajabna lahu wa
أصلحنا له زوجة إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. فاستجبنا له سيمك أمسى مساء إن شاء الله مدوككي فاستجبنا له من كرب أدو أنسى ووهبنا له يحيى muka yi masa kyautan da mai suna Annabi Yahaya alaihi wassalam wa aslahna lahu zawjahu kuma muka gyara masa matarsa duk da shike ta tsufa Allah madaukaki ya gyara mahaifarta yadda za ta iya daukan ciki me yasa Allah ya karbi addu'an Annabi Zakariya Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khaira saboda sun kasance suna gaggawa wajen ayyuka na alkhair duk wani aiki na alkhairi ba a samun su a baya wa yad'unana ragaban wa rahaba kuma suna kiran mu a halin kwadayi suna kwadayin ni'imar mu wa rahaban kuma suna fargaba kada dai su rasa wannan ni'ima da suke nema a wajen mu wa kanu lana khashi'ina kuma sun kasance masu tawali'u gare mu inji Allah madaukaki don haka tawali'u sharadi ne ga mai addu'a kuma sharadi ne ga mai ibada ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Madarijus Salikin mujallal na farko shafi na 520 Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace wa huwa qiyamul qalbi bayna yaday ar-rabbi qiyamul qalbi bayna yaday ar-rabbi bil khudu'i wadh-dhulli tawali'u itace zuciyar bawa ta tsaya a gaban Allah tana tare da kaskanci lokacin da ka tsaya a sallah ka miƙa ma Allah tabaraka wa ta'ala zuciyarka kana mai nuna kaskancin ka gaban Allah Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace faman lam yatuma in wanda ko ba a samu nutsuwan nan tare da shi ba lam yaskun ba a samu sukuni tare da shi wa man lam yaskun wanda ba a samu sukuni tare da shi a lokacin da ya tsaya sallah lam yakhsha fi ruku'ihi baka samun tawali'u a ruku'insa wala fi sujudihi haka nan sujudarsa sai Ibn al-Qayyim yace wa man lam yakhsha kana athiman asiya don haka wanda ba a same shi da tawali'u a sallarsa ba wannan mutumin yana da laifi a wajen Allah akwai tawali'u na riya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace wal yahdharil muslim min al-khushu'i bir-riya'i wan-nifaq lallai musulmi ya kiyaye nuna tawali'u na riya na munafinci a lokacin da ya tsaya sallah yadda Huzaifatu bin al-Yamani yake fada sahabin Annabi Muhammad iyyakum wa khushu'an nifaqi ku kiyaye tawali'u na munafinci yaya tawali'u na munafinci yake aka yi masahabin Annabi Muhammad tambaya faqila lahu wa ma khushu'un nifaq qala sai Huzaifa yace antaral jasada khashi'an wal qalbu laysa bi khashi'in mutun ne ya tsaya a sallah kaga jikinsa akwai alamar tawali'u alhali zuciyarsa kuma babu tawali'u in ka duba kitabur ruhi littafin Ibn al-Qayyim har yanzu shafi na 314 Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace wa khushu'un nifaq tawali'u na munafinci فهو حال عند تكلف اسكان الجوارح تصنعا متن ne ya tsaya a sallah ya tabbata ana ganin sa tunda wasu suna kallon shi bari yayi kokari ya gyara sallar wa mura'atan don haka zaka ga yayi sallar da kyau wa nafsuhu fil batin shabatun tariyatun zatu shahwatin alhali cikin zuciyarsa babu wannan nutsuwa zuciyarsa tana cikin budurci yana cikin tunani hankalinsa ya koma wani wato al'amari na duniya baya wajen Allah wannan shi ake ce mata tawali'u na munafinci ka tsaya sallah ka gyara sallan amma don wani yana ganin ka ba dan zuciyarka tana wajen Allah madaukaki ba Allah shi mana kariya haka Ibn Taymiyya Sheikh al-Islam a cikin Majmu'u Fatawa mujallal na 22 shafi na 553 yace wal khushu'u fi salati tawali'u a sallah inma yahsulu liman farraga qalbahu laha
tawali'un nan bai samuwa sai wanda ya ga wanda ya karkare zuciyarsa ya mai da ita ga Allah madaukaki shi kadai washtagala biha amma adaha wa atharaha ala ghairiha ya fifita sallar nan babu inda hankalinsa yake banda al'amarin sallah wa hina idhin takunu rahatan lahu a wannan lokaci ne sallah take zama hutu gare shi wa qurrata aynin kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yadda manzon Allah yake cewa waju'ila qurratu aini fi salati an sanya nutsuwar idanuna tana cikin sallah babu lokacin da annabi yafi jin dadin rayuwarsa kamar lokacin da yayi kabbara ya tsaya a sallah inji manzon Allah hadisin al-imam an-nasa'i yana cikin sahihul jami' hadisi na 3124 mecece illa ga mutumin da ba a same shi da tawali'u ba a sallarsa illar ita ce innal ajran maktuba bihasabil khushu'i ladan da ake rubuta maka a lokacin da ka tsaya sallah ana rubuta maka ladan nan ne gurgudan tawali'un da kake da shi a sallah yawan tawali'un ka yawan sallan ka inji abdullahi dan abbas laysa laka min salatika illa ma aqalta minha baka samu rabo a sallar da kai face gurgudan hankalin da ka ba ma sallah hadisin yana cikin littafin al-imam abu dawud ga kuma hadisin ammar bin yasir wanda ya ruwaito daga annabi muhammad kaduba sahihul jami'i saghir hadisi na 1626 annabi sallallahu alaihi wa sallam yace innal abda la yusalli salata ma yuktabu lahu minha illa ushruha tus'uha thumunuha subu'uha sudusuha khumusuha rubu'uha thuluthuha nisfuha manzon Allah yace zaka ga mutun ya tsaya a sallah wani a lokacin da ya gama sallan nan bai samu komai face kashi 1 cikin 10 na ladan sallan wani ya samu kashi 1 cikin 9 wani ya samu kashi 1 cikin 8 wani a bashi kashi 1 cikin 7 wani ya samu kashi 1 cikin 6 wani ya samu kashi 1 cikin 5 wani kashi 1 cikin 4 wani ya samu sulusin ladan sallan wani kuma Allah yakan bashi ladan rabin sallah inji annabi muhammad kai dai gani kake mutane suna sallah amma gurgudan lada da ake samu a sallah gurgudan nutsuwar da take tare da mai sallah inji manzon Allah don haka ibnu al-qayyim a cikin madarijus salikin mujallad na farko shafi na 112 yace fa laysat sahihatun bi itibari taraqqub kamal maqsudiha alaiha lokacin da wannan ya tsaya sallah har ya gama sallan babu nutsuwa tare da shi yana raka'a ta biyu da zaka tambaye shi wace sura ka karanta a raka'ar farko ya manta yana fa raka'a ta biyu amma da za a masa tambaya shin a raka'ar farko wace sura ka karanta a bayan fatiha ya manta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace in ka duba irin wannan sallah da aka rasa nutsuwa to bisa la'akari da kamala ta sallah shi wannan mutumin ba shi da lada wa in summiyat sahihatan bi itibari anna la na'muruhu bil i'ada ko da shike a hukunce malaman sunna sun ce sallar sa tayi babu mai cewa ya saki amma a wajen Allah ba shi da lada akan wannan sallah don haka yayi aikin banza jama'a hadari ne mai girma ga mutumin da ke sallah babu tawali'u saboda muhimmancin sa yasa annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi riko da addu'a ta musamman kaduba sahihu sunan at-tirmidhi hadisi na 2769 da sahihu muslim hadisi na 4899 yana sahihu sunan abi dawud hadisin abu huraira da abdullahi bin umar annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi riko da addu'a yana cewa allahumma inni a'udhu bika min qalbi la yakhsha ya allah ina neman tsarin ka game da sharrin zuciyar da babu tawali'u a cikin ta duk abin da kaji annabi yayi rikon addu'a a kansa yana da kyau ka lura wannan abin yana da muhimmanci a ce kai sallah ka gama babu lada akan sallah kaga wannan aikin banza ne akwai buƙatar mutun ya riko da addu'a saboda Allah madaukaki ya masa kariya da irin wannan hali abubuwa guda biyu ne da farko mu maida hankali a lokacin da muke tsayawa sallah sannan na biyu
mu yi riko da addu'a irin ta annabi Muhammad, yadda manzon Allah yake roƙon Allah ya masa tsari daga samun zuciyar da babu tawali'u a cikinta. Haka nan yake kamata gare mu mu yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم ارزقنا قلبا خاشعا خاضعا ذليلا بين يديك. wannan ita ce nasihar mu ga ƴan uwa a wannan rana ta asabat 8 ga watan safar hijira na da shekara 1431 daidai da 23 ga watan 1 shekara ta 2010 a walimar aulan walima ta auren mallam Yusuf da Fatima a wannan gari na Suleja. Barakallahu lahumma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Amin. Aduba sahihul jami' as-saghir hadisi na 3242. Akwai hadisin al-Imam Abu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa khamsu salawatin iftaradahunna Allah ta'ala, salloli guda biyar ne Allah ya farlanta su akan musulmi. Man ahsana wudu'ahunna, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace wanda ya kyautata alwala a lokacin sallolin nan guda biyar, wa sallahunna liwaqtihinna, yayi sallolin nan a daidai lokacin da ya shigo, a daidai shigowar lokaci, wa atamma ruku'ahunna, a lokacin da ya tsaya sallah ya cika ruku'i, wa khushu'ahunna, ya cika tawali'un da ake nema a same shi da shi. Wanda duk ya kiyaye salloli guda biyar, inji Annabi Muhammad, kafin kai kowace sallah ka kyautata alwalayen da Annabi ya karantar, kai sallan a daidai shigan lokaci, ka cika ruku'in sallah sujudin sallah, aka same ka da tawali'u, inji manzon Allah. Kana lahu ala Allahi ahadun, to wannan mutumin ya samu wani alkawari a wajen Allah, an yaghfira lahu, zai masa gafara, wa an yudkhilahu aljanna, kuma Allah zai shigar da shi gidan aljanna. Wanda duk ya kula da sallolin nan guda biyar, yayi su akan lokaci, ya kiyaye alwalayar da Annabi ya karantar, wannan mutumin yana tare da alwashin samun gafaran Allah madaukaki. Annabi ya ce wa man lam yaf'al, wanda kuwa bai yi sallah kamar haka din nan ba, falaysa lahu ala Allahi ahadun, ba shi da wani alkawari a wajen Allah. Don haka sallan nan ba sharadi ba ne Allah ya karba, in sha a gafara lahu, in Allah ya ga dama a lahira sai ya gafarta masa, wa in sha a azabahu, in kuwa Allah ya ga dama sai ya masa azaba, Allah shi mana kariya. Ashe a same ka da tawali'u wani sababi ne da ke sa ka samu gafaran Allah, kamar yadda ya zo a suratul Ahzabi. إن المسلمين والمسلمات إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah madaukake a suratul Ahzab aya ta 35 yace innal muslimina wal muslimati, lallai musulmai maza da mata, wal mu'minina wal mu'minati, masu imani maza da mata, wal qanitina wal qanitati, masu biyayya ga Allah maza da mata, was sadiqina was sadiqati, da masu gaskiya su ma maza da mata, was sabirina was sabirati, da masu hakuri mazan su da matan su, wal khashi'ina wal khashi'ati, sai Allah ya ce da masu tawali'u mazan su da matan su, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati,
masu sadaka maza da mata, wasa'imina wasa'imati, masu kulawa da azumi mazansu da matansu, wal hafizina furujahum wal hafizati, da masu tsare al'auransu maza da mata, wadhakirina Allah kaseeran wadhakirati, masu yawaita zikirin Allah mazansu da matansu, a'adda Allahu lahum magfiratan, Allah ya musu tanadin wata gafara, wa ajran azima, da wani lada mai girma. Ya dace da hadisin manzon Allah, wanda duk ya tsaya sallah aka same shi da tawali'u, kana lahu ala Allahi ahdun an yaghfira lahu. Annabi ya ce alƙawari ne Allah ya yi a cikin alƙur'ani zai masa gafara. Dalilin samun gafaran Allah saboda sallar ka an same ta da tawali'u. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin riwaya ta al-Imam Muslim yana cewa ma min imri'in muslimin tahduruhu salatun maktubatun, babu wani mutum musulmi da lokacin sallan farilla zai yi, fa yuhsinu wudu'aha, ya kyautata alwala, wa khushu'aha, a same shi da tawali'u da Allah ya wajabta, wa ruku'aha, a samu ya kyautata ruku'in wannan sallah, illa kanat kafaratan lahu lima qablaha min az-zunubi, face wannan sallah a dalilin ta Allah madaukaki ya gafarta masa zunubin da suka gabace shi. Malam yu'ti kabira, matukar bai aikata wani babban laifi ba. Akwai riwaya ta al-Imam Muslim da kuma al-Imam an-Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man tawabba, wanda ya kyautata alwala, fa ahsana alwudu'a, thumma salla rak'atayn, sannan ya sallaci raka'o'i guda biyu, yuqbilu alaihima biqalbihi wa wajhihi, ya gabatar da zuciyarsa a sallan nan da fuskarsa, wato la yuhaddisu fihi ma nafsahu, har ya gama wannan sallah ba a samu yana ma zuciyarsa wani tadi ba, baya wani tunani banda tunanin girman Allah madaukaki. Ya yi wannan sallah raka'o'i biyu ya gama, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi, a dalilin haka Allah zai gafarta masa zunubinsa da ya gabata. A wata riwaya manzon Allah ya ce illa wajabat lahul janna, face gidan aljanna tana wajaba gare shi. Wannan yana cikin alqur'ani a farkon suratul mu'minuna, Allah ya ce qad aflahal mu'minun, qad aflahal mu'minun, masu imani sun ci nasara, inji Allah, su waye? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wadanda suke tawali'u a cikin sallan su, yace walladhina hum, walladhina hum anil laghwi mu'ridun, wadanda ba a samun su a zancen banza, walladhina hum, walladhina hum lizzakati fa'ilun, suna da dukiya ta kai zakka suna bada ita, walladhina hum, walladhina hum li furujihim hafizun, wadanda suke tsare al'auran su ba sa zina, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, ba sa biyan bukata na sha'awa face ga matansu ko bayinsu, wannan babu zargi a kansu, faman ibtaga, faman ibtaga wara dhalika fa ulaika humul adun, wanda duk ya ketara haka ya bar matarsa ko baiwa ya tafi biyan bukatarsa na sha'awar jima'i ga wata mata daban, Allah ya ce waɗannan suke ƙetare iyakokin Allah, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, waɗanda suke kiyaye amanarsu da kuma alƙawari da suka yi, walladhina hum ala salawatihim yuhafizun, waɗanda suke kiyaye sallolinsu suna tsare dokokin da ke cikin ta, me Allah ya ce ulaika humul warith, waɗannan su ne suke gado, wani irin gida ake samun gadon sa, alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun, kowa da ya san al-firdausu suke gadon gidan aljanna, hum fiha khaliduna, cikin ta suke dawwama, wanda Allah madaukaki ya siffanta shi anan shine mutumin da ke samun tawali'u a sallarsa,
Allah tabaraka wa ta'ala yace yana samun gidan aljannar firdausi kuma ya dawoma a cikin ta. Sharadi la yuhaddisu fihi ma nafsuhu. Ka tsaya sallah ka gama ba a samu kai wani taɗi mai ranka ba. Babu abin da ke zuciyarka banda tunanin girman Allah madaukaki. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi yayi sallah a lokacin da yake jin fitsari ko a lokacin da yake jin bayan gida. Me yasa? Saboda in kai sallah a wannan hali ba a samu ka da tawali'u. Wannan dalili yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam amara bi taqdimi ta'ami ala salati li'anna hadha yahulu duna al-khushu'. Idan lokacin sallah yayi aka kawo abinci, manzon Allah yace ka fara cin abincin, domin kada ka tsaya sallah kafin ka ci abincin tunaninka yana kwanan abinci. Don haka nutsuwa a sallah sharadi ne li qabuli salati. Babu sallar da za a karba mutukar babu nutsuwa a cikin ta. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zauna a masallaci shi da sahabbai. Fa dakhala rajulun, wani mutum ya shigo, fa salla yayi sallah. Waja'ala an-nabiyyu yarmuquhu, annabi na kallon sa. Wa huwa yusalli, mutumin yana sallah. Sai da ya gama sallah, thumma ja'a fa sallama 'ala an-nabi. Ya gama sallah ya zo wajen manzon Allah ya yi masa sallama. Faradda alaihi salam, annabi ya mayar masa da sallamar sa. Bayan ya amsa sallamar sa, thumma qala, sai ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Dattijo, koma ka sake sallah don wancan da kai bata yi ba. Faraja'a ar-rajulu, mutumin ya koma, fa salla yayi sallah ka salatihi al-ula kamar waccan dai ta farko. Thumma ja'a ila an-nabi fa sallama 'alai, ya sake dawowa yayi sallama ga annabi. Fa qala lahu, annabi ya ce masa wa alayka salam irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ka sake komawa kai wannan sallah don ku wadda kai ne zuma ita ma ba ta yi ba. Faraja'a ar-rajulu, mutumin ya koma, fa salla ya sake sallah karo na uku. Thumma ja'a ila an-nabi, ya sake dawowa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu, ya masa sallama, annabi ya ce wa alayka salam irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ka sake komawa kai sallah don ku wannan ma da kai karo na uku ba ta yi ba. Mutumin da ke yana da hankali sai ya ce wallahi ba asaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya addinin musulunci. Ma uhsinu ghayra hadha, ban iya wata sallah ba in banda wadda kaga ina yi din nan. Fa allimni, ka koya min ya rasulullah. Fa qala, sai annabi ya ce idza qumta ila salati fa kabbir, in ka tsaya sallah da farko kai kabbara. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, ka lalubo ayoyin da ka iya haddacewa a alqur'ani ka karanta. Bayan ka karanta fatiha, thumma ka kai ruku'i hatta taquma inna raki'an, sai ka nutsu a ruku'i din nan. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, sannan ka miƙe sai ka daidaito a tsaye. Thumma sujud, sannan ka yi sujuda hatta taquma inna sajidan, sai an samu nutsuwa a sujuda din. Thumma rfa, ka dago kanka hatta taquma inna jalisan, sai an samu nutsuwa a zaman da kai. Thumma fa'al zalika fi salatika kulliha, yanda ka ji na faɗa haka za ka yi sallar ka baki ɗaya a samu nutsuwa a cikinta. Matuƙar babu nutsuwa jama'ar musulmi babu sallah. Don haka aka samu wasu dakarun musulmai daga cikin sahabban manzon Allah, Amr bin al-As, Khalid bin al-Walid, Sharhabil bin Hasana, Yazid bin Abi Sufyan. Waɗannan sahabban guda hudu gaba ɗayansu suke cewa ra'a Rasulullah wata rana annabi ya hangi rajulan, wani mutum la yatimu ruku'ahu, baya cika ruku'insa, da ya sunkuya sai ya daga. Wa huwa yusalli, fa qala, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce law mata haza ala halihi, da dai wannan mutumin ya mutu yana irin wannan sallah. Mata ala ghairi millati Muhammadin, wannan mutum da ya mutu akan tafarkin wani mutum ba dai na annabi Muhammad ba. Mu ji tsoron ranar da Allah madaukaki yake faɗa mana a suratul furqan, yawma yarawna al mala'ikata la bushra yawma idin,
قتل بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا الله يتي يوم يرون الملائكة رانا دسكي غنم ملائكو شيني رانا تاشين كياما من دوتان أدم زيغا ملائكة أفيلين حساب رانا دسكي غنم ملائكو لا بشرى يوم إذن للمجرمين الله يتي باب بشارة أولنا رانا غما سليفي duk wanda ya tashi da laifi a filin hisabi in ya daga ido ya ga mala'ika hankalinsa tashi yake wa yaquluna hijran mahjura suna cewa Allah ka mana tsari Allah ka yi mana garkuwa saboda ganin mala'iku sun tabbata idan cewa aka yi a musu azaba gudu ba zai tsayar da su ba da kai da mala'ika wanne yafi gudu da kai da mala'ika wanne yafi karfi Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin sai mu doshi abinda suka aikata a duniya mu tara sallolin nasu mu tara ayyukan su wuri guda faja'alnahu haba'an mansura mu mai da shi kura abin budarwa Allah ka saba ayyukan mu bane saboda aikin ba a yi shi daidai karantarwan annabi Muhammad ba Allahumma rzuquna qalban khashi'an khabi'an zalilan bayna yadayka akwai abubuwa 33 ga wanda ke son ya samu tawali'u a sallah dole sai ya kiyaye su baki daya abubuwa guda 33 don haka littafi ne guda malamai da dama sun yi magana akan su za mu fadi kadan daga ciki waɗanda suka sauka da ikon Allah na farko wanda duk yake son ya samu tawali'u a sallar sa a lokacin da ya tsaya sallah wajibi ne ya dinga bitan ayoyin da yake karantarwa idan ruku'i yayi ya dinga bitan ma'anan kalmomin da suke fita bakin sa na zikirin Allah madaukaki har ya gama sallah ya zamanto tunanin sa yana kan ayoyin da suke fita bakin sa ko kuma zikirin da yake gabatarwa sai dai mu lura wala yahsulu illa bil ilmi bima'ana ma yaqra'u fa yastati'u tafakkur hakan bayyuwa sai an yi karatu domin sai wanda yayi karatu ne yake iya gane fasaran abin da yake fada abinda Allah madaukaki ya fada mana kenan a cikin alqur'ani misali a farkon suratu sad kitabun anzalnahu ilayka mubarakun kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab kitabun anzalnahu ilayka wannan littafin alqur'ani mun saukar da shi ne gare ka liyadabbaru ayatihi saboda su dinga la'akari da ayoyinsa ka lura da abin da Allah madaukaki ya faɗa a farkon wannan sura suratu sad mun saukar da littafin alqur'ani saboda mutane su dinga la'akari da ayoyin shin kana la'akari da ayoyin wali yatadhakkara ulul albab kuma saboda masu hankali su dinga tunanin fassaran ayoyin yadda Allah ya faɗa anan haka nan ya faɗa a suratul furqani aya ta 73 walladhina idha dhukkiru bi ayati rabbihim walladhina idha dhukkiru bi ayati rabbihim lam yakhru alaiha summan wa umyana walladhina idha dhukkiru bi ayati rabbihim Allah yana yabon mutanen kwarai yace su ne waɗanda in an tunatar da su an musu wa'azi da ayoyin Allah mahalicin su lam yakhiru alaiha ba sa saukar da kai game da waɗannan ayoyi summa suna mai kurame wa umyanan da makafi bi ma'ana amma wa'azi ka tashi ka bari babu ruwanka da aiki da abin da aka faɗa jama'a wajibi ne mu yi kokari mu yi karatu mu san fassaran ayar alqur'ani don kuwa sanin fassaran wajibi ne akan kowane musulmi ya san fassaran alqur'ani me yasa saboda Allah ya faɗa maganar kuma a farkon sura duk maganar da ta zo a farkon sura tana da muhimmancin gaske kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayatihi wannan littafi mun saukar da shi ne gare ka saboda su yi la'akari da ayoyinsa
mubarakun. Na'am, littafi ne mai albarka, liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab. Don haka yasa Ibn Jarir At-Tabari shine malamin farko da ya fassara littafin Al-Qur'ani tafsiri mafi inganci. Ka duba tafsirinsa, tafsirin Al-Imam At-Tabari, wanda Mahmud Shakir ya masa ta'liqi, mujallal na farko shafi na 10. Ibn Jarir yake cewa inni la'ajibu, ina mamaki, mimman ya qara'ul qur'ana, mutumin da zai karanta alqur'ani wa lam ya'lam ta'wilahu, bai san fassarar shi ba. Wannan abin yana bani mamaki. Inji malamin farko da ya fassara littafin tafsiri na alqur'ani tafsiri mafi inganci. Ina mamakin mutumin da ke karatun alqur'ani bai san fassarar shi ba. Sai ya ce kaifa yaltazzu biqira'atihi, ya zai yi ya ji dadin karatun nashi ma, domin baka samun dadin alqur'ani sai ka san fassarar shi. Bare wajibi ne ka rika tunanin abinda ayar alqur'ani ke karantarwa. Ka dauki misali da hadisin da ke cikin silsilatu sahiha, hadisi na 68, riwaya ta Ibn Hibban. Ata yana cikin tabi'ai bayan zamanin Annabi Muhammad, wato a bayan rasuwar manzon Allah. Ata uke bada labari yace, dakhaltu ana wa Ubayd ibn Umair, dani da wani malami ana kiransa Ubayd ibn Umair, wata rana mun tafi gidan nana Aisha matar Annabi Muhammad. Fa qala ibn Umair, da muka je muka gaida ita, sai ibn Umair yace mata, yake ummul mu'minin, haddisina bi a'jabi shay'in ra'aytihi min rasulillah. Mun zo ne ki bamu labarin abu mafi ban mamaki wanda kika gani game da halin Annabi Muhammad. Ki bamu labari abu mafi ban mamaki tunda ke matarsa ce. Me kika taba gani Annabi yayi wanda ya baki mamaki? Fadin wannan magana ke da wuya. Ata'u yace fa bakat, sai ta fashe da kuka nana Aisha. Bayan tayi kuka, wa qalat, tace to zan ba ku labarin abu mafi ban mamaki da na gani game da halin Annabi Muhammad. Qama laylatan min al-layali, wata rana da daddare cikin daruruka da suka shude min tare da Annabi Muhammad, ranar da manzon Allah ke waje na cikin dare can muna kwance da manzon Allah a shimfida guda. Fa qala, sai yace, ya Aisha, zarini ata'abbadu li rabbi, ki kyale ni in tashi in bauta ma Allah mahalicci na. Ka duba adalci na Annabi Muhammad. Kafin ya tashi ibada cikin dare, tahajjudi, qiyamul layl, sai da ya nemi izinin matarsa saboda tana da haƙƙi akan shi. Ki kyale ni in tashi in bauta ma Allah mahalicci na. Aisha tace qultu, ni kuwa sai na bashi amsa na ce, wallahi inni la uhibbu qurbaka, wallahi ya rasulullah, ina son kusantar ka, bani son abin da zai sa ka nisanci jikina. Wa uhibbu ma yasurruka, sannan waje guda ina son duk abin da zai faranta maka rai, bana son ka nisanci jikina, sannan kuma ina son duk abin da zai kwantar da hankalinka. Tunda ibadar kake so, na baka dama ka tashi kai sallar ka ya rasulullah. Fa qama, manzon Allah sai ya miƙe, fa tatahhara, ya tafi yayi tsarki, thumma qama, yayi alwalat, sai ya kama sallah. Lokacin da ya tsaya sallah, falam yazal yabki, bai gushe ba yana kuka, hatta balla hijrahu, sai da ya jika cinyarsa da hawaye. Thumma baka, ya dinga kuka, falam yazal yabki, bai gushe ba yana kuka lokacin da yayi sujuda, hatta balla al-ardh, sai da kasar da yayi sujuda a kansa ta jike. Yana cikin wannan hali ni ko kallonsa nake, inji Aisha, ina ta kallon ibadar Annabi Muhammad. Ana kan wannan hali, waja'a Bilalun, sai ga Bilalu ya taho, wa yu'azzinuhu bi salati, saboda ya sanar da shi lokacin sallah yayi, bi ma'ana lokacin sallar asubahi yayi. Bilal ya shigo, falamma ra'ahu yabki, lokacin da ya ga irin wannan kuka da Annabi Muhammad yake yi, qala, sai ya ce, ya rasulullah, tabki hazal buka, kake irin wannan kuka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar, baya ga cewa Allah ya gafarta maka abin da ya gabata, kuma ya gafarta ma zunubin da ya gabata da wanda ya jinkirta. Qala, sai Annabi ya ce, afala akunu abdan shakura,
idan Allah ya min gafara ai ya kamata in zan bawa mai godiya. Laqad nazalat alayya laylata ayatin waylul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wannan dare da muke ciki Allah ya saukar min da wasu ayoyi, kaiton wanda ya karanta su bai yi tunani game da fassarar su ba. Ya saukar min da ayoyi da suke karshen suratu Ala Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Inda fi khalqi samawati wal ardi, lalle cikin halittan sammai da kasa, waqtilafil layli wan nahari, saba wanda dare yake yini yazo yini ya tafi dare yazo, la ayatin li ulil albab, abubuwan lura ne ga masu hankali. Yau da gobe sai Allah, suwaye suke la'akari da wannan? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sune waɗanda suke zikirin Allah maɗaukaki, suna tuna girman Allah a lokacin da suke tsaye, suna zikirin Allah a zaune, suna zikirin Allah ala junubihim lokacin da suka kwanta. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا, سنة تناني game da halittan samai da kasa, sai su ce ya Allah mun tabbata baka halicci wannan saboda banza ba, akwai hikima wajen halittan samai da kasa. Subhanaka faqina azaban nar, sarki ya tabbata gare ka ya Allah ka mana tsari game da azabar wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kaito ga wanda ke karantawa amma bai yi tunani game da abin da ayoyin nan suke faɗa ba. Allahumma rzuquna qalban khashi'an khadi'an zalilan bayna yadayka. Don haka ka'ida ta farko ga wanda ke son ya samu tawali'u, malamai sun ce wajibi ne ya je makaranta ya yi karatu, domin baka samun cikakken tawali'u sai an same ka da ilimi, kana sanin fassaran abin da ke fita bakinka, imma ayar alqur'ani ko addu'o'i waɗanda Annabi Muhammad ya karantar da su. Duk zikirin da zaka yi ya zamanto kana tunanin ma'anarsa da fassararsa, ayar da kake karantawa ya zama kana tunanin ma'anarta, to duk wanda ya riko da haka insha Allahu zai samu tawali'u da ake buƙatar mai ibada ya samu. Na biyu, ka rika tuna mutuwa a lokacin da ka tsaya sallah, inji Annabi Muhammad. Wanda ke son ya samu tawali'u a sallarsa ya rika tunanin mutuwa. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 1421, sahihul jami'is saghir, hadisi na 849. Annabi ya ce udhkuril mauta fi salatika, ka rika tuna mutuwa a cikin sallarka. Fa innar rajula idha zakara al mauta fi salatihi la hariyun an yuhsina salatahu, idan mutum zai tuna mutuwa a lokacin da ya tsaya yana sallah, Annabi ya ce to fa akwai fatan wannan mutum zai yi sallar da kyau. Wa salli salata rajulin la yazunnu annahu yusalli ghayraha, in ka tashi sallah kai sallah irin ta mutumin da bai tunanin zai sake yin wata sallah a bayan wannan. A kullum ka tsaya sallah ka dinga tunanin, babu mamaki Allah ya amshi ranka kafin lokacin sallah ta gaba. Wanda duk yake haka to babu shakka zai samu nutsuwa a sallarsa. Shi yasa Annabi ya ma'ayu Abu Ayyub al-Ansari wasiya, mai masaukinsa shi ya bawa Annabi masauki a lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina. Hadisin yana cikin al-Musnad, littafin al-Imam Ahmad, sahihul jami'is saghir, hadisi na 742. Annabi ya ce ma Abu Ayyub al-Ansari, idza qumta fi salatika, in ka tsaya sallah, fa salli salata muwaddi'in, kai sallah ta mai ban kwana da duniya. Wasiyar manzon Allah ga Abu Ayyub al-Ansari, in ka tsaya sallah
to sallan nan da zaka yi ka rika yin salla ta me ban kwana da duniya dan kuwa babu mamaki sallar gaba ba za ta samu kana da rai ba. Don haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa mujallad 22 shafi na 606 yake cewa fa huwa al-ijtihad fi daf'i ma yushghilu al-qalba min tafakkur al-insan fi ma la ya'nihi. Abinda ake nufi in ka tsaya sallah kai iya kokarin ka ka tura duk wani tunani wanda zai shagaltar da zuciyarka ya raba ka da tunanin girman Allah madaukaki. To idan mutun ya dauki wannan wasici da manzon Allah ya ma Abu Ayyuba yana tunanin mutuwa yana tunanin wannan ita ce sallar sa ta karshe, akwai fatan wannan mutumin a same shi da tawali'u a cikin sallar sa. Na uku an ya alama anna Allah yujibuhu fi salatihi. A lokacin da ka tsaya sallah ka rika tunanin babu wanda ke gabanka sai Allah, wanda duk ya kiyaye wannan babu shakka zai samu nutsuwa da ake fatar mai sallah ya samu. Saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana sahihu Muslim hadisi na 395 ana son in ka tsaya sallah ya zamanto tunaninka shine Allah ke gabanka. قال الله تعالى النبي يتي الله مدوكي ياتي قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين نارب صلى كشي بيوس أكانينا دباوانا ربي ناواني ربي أمبانين صلى نباواناني. إذن كتايا صلى تو إتوانا صلى كنا رباتا جدا بيو كيدا الله مدوكي ربي أمبانين كني ربي كمانا اللاني. Allah madaukaki yace wali abdi ma sa'ala sannan idan an gama sallan abinda bawa na ya roke ni duka zan bashi. Fa idza qala al abdu a lokacin da bawa yace alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah take sai Allah yace hamidani abdi bawa na yayi yabo gare ni. Wa idza qala in yace arrahmanir rahim qala Allah ta'ala sai Allah madaukaki yace afna alayya abdi bawa na yayi yabo gare ni. Wa idza qala in yace maliki yawmiddin me iko a ranar hisabi qala sai yace majjadani abdi bawa na ya girmama ni. In kace alhamdulillah kai godiya, in kace arrahmanir rahim yabo kake ma Allah, in kace maliki yawmiddin kana girmama Allah tabaaraka wa ta'ala kana tabbatar da cewa a ranar hisabi babu mai iko sai shi kadai. Wa qala marratan aw ta riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam yace fawada ilayya abdi bawa na ya mika al'amari baki daya gare ni. Fa idza qala idan bawa na yace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kai muke bauta kuma taimakon ka muke nema ya Allah, qala sai yace hadha baini wa baina abdi to wannan bukata ce da take tsakani na da bawa na. Wali abdi ma sa'ala kuma na ba ma bawa na abinda duk yake roko. Fa idza qala in yace ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, qala sai Allah yace hadha li abdi wannan bukatar bawa na ne, wannan bukata ce ta bawa na. Wali abdi ma sa'ala kuma na ba ma bawa na bukatar sa zan biya mar bukatar sa abinda ya roka din nan zai samu. Kaga wannan yana gwada maka in ka tsaya sallah ganawa kake kai da Allah tabaaraka wa ta'ala. Wayambagi ijlalu hadhihi al-mukhataba ya kamata a samu kana girmama wannan ganawar da kake da Allah mahaliccinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa hadisin yana sahihul jami' as-saghir hadisi na 2538 inna ahadakum idza qama yusalli, annabi yace idan ɗayan ku ya miƙe yana sallah fa inna ma yunaji rabbahu ayyana ganawa ne da Allah mahaliccinsa falyanzur kaifa yunajihi sai mutun ya duba wace irin ganawa yayi. Kaga kai da kanka zaka hukunta dazu kai sallah ka gama shin wace irin ganawa kai da Allah madaukaki an samu nutsuwa a sallar shin zuciyarka tana wajen Allah ko kuwa a'a. Wata rana annabi ya hangi wani mutum ya ba'su bi lihiyatihi fi salatihi yana sallah amma ya kama gemun sa ya ja nan ya ja can. Fa qala sai annabi yace law khasha'a qalbu haza la khasha'at jawarihuhu, da dai zuciyar wannan mutumin ta samu nutsuwa da gabubban jikinsa ma sun nutsu saboda zuciya ita ce uwar jiki.
da dai an samu nutsuwa a zuciyarsa to dole za a samu gabubban sa ma akwai nutsuwa ka tsaya sallah ka so sanan ka matsa da hulanka ka gyara babu mamaki yayi nadi ya kunce rawanin ya nada shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam in yana ruku'i yana zikiri yana cewa allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari ya allah nayi ruku'i ne domin ka kuma nayi imani da kai kuma na mika al'amari na baki daya gare ka khasha'a laka sam'i kunne na yayi tawali'u gare ka wa basari ido na yayi tawali'u gare ka zuciyata babu komai a cikin ta banda tunaninka kunnuwa na ba su sauraron komai sai maganar ka gani na bai la'akari da komai banda ikon ka me yasa annabi ke wannan zikiri a ruku'i saboda ya karantar da mu muhimmancin tawali'u a sallah allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari اللهم ارزقنا قلبا خاشعا خاضعا ذليلا بين يديك na hudu mutun ya dinga neman tsarin Allah idan tunani ya zo zuciyarsa duk lokacin da ka tsaya sallah sai tunani ya zo maka zuciya tunda kai dan adam ne babu makawa hakan zai auku duk wanda ke tunani duk wanda ke tsayawa a sallah dole a same shi da tunani na al'amura na duniya amma in tunanin ya zo abinda ake so da kai kai kokarin tunkuɗa wannan tunanin kai kokarin ya kashe dan zaka iya cin nasara karka ce ba zai yiwu ba domin akwai mutane da suke ganin bayyuwa a tsaya ayi sallah ba tare da an yi wasu tunani ba Allah yace alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah alladhina kafaru yuqatiluna fi sabilittaghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytan inna kayda ash-shaytan kana dha'ifan sai shedan yazo ya tsare hanyar saboda kar ya barka ka isa ga Allah madaukaki ka duba littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah majmu'u fatawa mujallal na 22 shafi na 608 ولهذا قيل لبعض السلف cikin magabatan kwarai an gaya ma wani malami akace masa innal yahuda wan nasara yaqulun yahudawa da nasara suna cewa la nuwaswisu mu kam in mun tsaya ibada ba mu samu waswasi yaya musulmai suke cewa in sun tsaya ibada suna samu waswasi yahudawa da nasara in sun tsaya ibadar da suke yi ba sa samun waswasi a zuciyarsu amma me yasa ake samu musulmi da waswasi in ya tsaya a sallah an yi irin wannan tambaya ga wani cikin magabatan kwarai ka duba majmu'u fatawa na Sheikhul Islam mujallal na 22 shafi na 608 shine sai malamin ya bada amsa yace eh kwarai kuwa wama yasna'u shaytanu bil baitil kharib me shaydan zai yi da rusasshen gida idan shaydan yana neman gida ai gida mai kyau zai nema ko ba wanda ya rushe ba yahudawa da nasara gidajen su kufayi ne yau she shedan zai tafi neman alheri a wurin don haka inda shedan yake tafiya shine wajen musulmi dan shi ya tabbatar yana ibadar sa domin Allah to don haka shedan babu wanda yake fitina face musulmi a lokacin da ya tsaya sallah ibnul qayyim al-jawziyya a cikin al-wabilus sayyib shafi na 36 yace wal abdu idha qama fi salati a lokacin da ka tsaya sallah gara shaytanu minhu a wannan lokaci shaydan yana kyashinka yana maka hasadda me yasa fa innahu qad qama fi a'zami maqamin saboda ka tsaya a wani matsayi wanda yafi daraja a duniya wani matsayi ne yafi daraja shine lokacin da ka tsaya sallah wa aqrabihi kuma matsayin da yafi kusantar Allah tabaraka wa ta'ala a wannan lokaci shaydan yana hasada yana kyashin ibadar da zaka yi an yi kokari an umurce shi yayi sujuda yaki yayi sujuda amma gashi kai yanzu an umurce ka da sujuda ka tsaya zaka yi ma Allah tabaraka wa ta'ala sujuda
wannan abu yana damun shedan don haka sai yayi ta kokarin ya ga cewa ya sa ma wasu wasi a cikin sallarka. Sheikhul Islam Ibn Taymiya a cikin Majmu'u Fatawa mujallal na 22 shafi na 610 yake cewa inna ba'd as-salafi dhukira lahu rajulun annahu dafana malan wa qad nasiya mawdi'ahu. An taho an samu wani malami aka ce masa gafarta malam, ina da dukiya na binne ta a wani guri amma na manta inda na binne, ya zan yi in gane wannan gurin da na binne dukiyar nan? Faqala, sai malamin ya ce masa kun fa salli, ka tashi ka kama sallah ka gani. Faqama, wannan mutumin sai ya miƙe yayi alwala ya kama sallah, yana tsayawa sallan nan sai shedan ya kawo masa tunanin inda ya binne dukiyar sa. Fa zakara lahu fa qila lahu min aina alimta zalika. Aka ce wa malami, to gafarta malam, ya aka yi ka gane wannan hikima? Mutum ne fa yake da dukiyarsa, dukiyar da kansa ya binne ta a wani guri, daga baya ya manta inda ya binne. Malam, ya za a yi mu gane inda dukiyar nan take? Sai malamin ya ce, ka tashi ka kama sallah za ka gane. In nayi sallah zan gane? Ya ce, kwarai kuwa. Ya yi alwala ya tsaya ya yi kabbara ya fara sallah, sai shedan ya sa mar tunani inda ya binne kuɗin. Malam, ya ka gane wannan hikima? Yadda zan yi in gane abinda na manta in tsaya sallah? Shedan zai sa min tunanin abin. Sai ya ce, alimtu anna shaytana la yada'uhu fi salati hatta yudhkirahu bima yashghaluhu. Na sani shedan ba zai barshi ya tsaya a sallan nan saboda ya samu damar kusantar Allah ba. Bari ya sa masa tunanin abinda zai raba shi da khushu'i, abinda zai raba shi da tawali'u, sai ya kawo mar tunanin inda ya binne dukiyarsa. Wala ahamma indahu min zikri mawdi'ad dafn, lakinna al-abd al-kayyis yajtahidu kamal al-hudur ma'a kamal fi'li baqiyati al-ma'mur. Sai dai idan mutum yana da hankali a lokacin da ya tsaya sallah, to kokari yake ya kusanci Allah ba tunanin duniyarsa ba. Don haka shedan kullun kokari yake ya jefa ma tunani in ka tsaya sallah. Meye maganin sa? Annabi ya karantar da mu, akwai wani sahabinsa da ake kiran shi Usman ibn Abi al-As, yazo ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yace masa, ya Rasulullah, inna shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati yalbisuha alayya. Shaytan ya shiga tsakanina da sallata, ina tsaya sallah bai bari na, sai ya sa min tunani daban-daban, ya rikitar min da karatun sallah har in manta wace sura nake ciki ko wace aya na karanta. Faqala, sai manzon Allah ya ce, zaka shaytanu ne yuqalu lahu khanzab. Wannan wani shaytan ne da ake kiransa khanzab, sunansa kenan. Fa idza ahsastahu, idan ka tsaya sallah sai ka ji alamar wannan shaytanin ya taho maka, yana so ya sa maka tunani da waswasi. Fa ta'awwaz billahi minhu, sai ka nemi tsarin Allah madaukaki. Bi ma'ana ka ce, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, watfil ala yasarika thalathan, kai tofi ta hagunka sau uku, in kai haka Allah zai raba ka da shi. Usman ibn Abi al-As yace, fa fa'altu zalika, sai na aikata abinda manzon Allah ya faɗa min. Fa azhabahu Allahu anni, sai Allah ya raba ni da wannan waswasin. Don haka malamai suke cewa babu maganin waswasi a sallah kamar abinda Annabi ya karantar din nan. Idan waswasi ya zo maka, ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai tofi ta hagunka sau uku. Hadisin yana sahihu Muslim. Akwai hadisin Abdullah ibn Abbas wanda yake gwada cewa shedan yana iya yin fiye da haka ga mutum in ya tsaya a sallah. An zo an tambayi manzon Allah, anir rajulu yukhayyalu ilayhi fi salatihi annahu ahdasa wa lam yuhdis. Ya Rasulullah, mutum ne ya tsaya sallah, sai tunani ya ringa zuwa masa a zuciya, ai yayi hutu, alwalarsa ta warware, alhali kuma bai yi ba. Annabi ya ce, fa idza wajada ahadukum zalika, idan ɗayanku yana sallah sai yana tunanin ai alwalarsa ta warware, fala yansarifanna hatta yasma'a sauta zalika bi uzunihi, kada ɗayanku ya bar sallan sai in ya ji ƙaran hutun nan da kunnuwarsa, au yaji da riha zalika bi anfihi, koko ya samu ƙarni da hancinsa, bi ma'ana ya ji ƙarni ko ya ji ƙaran fitan hutun, to wannan lokacin ne zai bar sallah. Amma dan kawai tunani ka yi hutu, manzon Allah ya ce, karka bari. Wannan shine halin salafus salih, magabatan ƙwarai,
yadda annabi ya karantar haka nan suke kokarin aiki da shi su tsaya sallah da khushu' da tawali'u sannan irin zikirin da manzon Allah ke karantar da mu shi suke riko da shi ka duba ta'zimu qadr as-salat juz'i na farko shafi na 188 mujahid almajirin abdullahi bin abbas yake cewa kana idza qama ahaduhum yusalli sahabban annabi muhammad saboda tsananin kulawa da sallah idan dayan su ya tsaya zai yi sallah mujahid baya cikin sahabbai almajiri ne na sahabban annabi muhammad tabi'i ne amma yana cewa mu da muka yi zamani da sahabbai mun ga abin mamaki idan sahabi ya tsaya zai yi sallah yahabur rahman yana tsananta tsoron Allah madaukaki an yashudda basaruhu ila shay'in an yashudda basaruhu ila shay'in bayyuwa kaga ya kallaci wani abu aw yaltafitu ko kuwa kaga ya waiga aw yuqallibul hasa ko ko yana zaune kaga yana motsi da tsakuwa na gaban shi aw ya'abatu bi shay'in ko yana wasa da wani abu aw yuhaddisu nafsuhu min sha'anid dunya koko ka samu yana tada maransa wani al'amari na rayuwar duniya illa nasiyan sai dai fa a halin mantuwa madama fi salatihi matukar ya tsaya ne a sallah wannan ita ce siffar sallah ta sahabban annabi muhammad idan sahabi ya tsaya zai yi sallah baka gani yana kallace kallace baka gani yana watsa da hannunsa ko kuma yana wasa da wani abu ko ka samu yana tunanin wani abu na al'amarin duniya sai fa halin mantuwa tunda mantuwa tana samun kowanne dan adam sayyiduna ali in ka duba wannan littafin ta'zimu qadari salat sayyiduna ali bin abi talib idza ahdarati salat idan sallah ta zo malamai suke cewa ya tazalzalu girgiza jikinsa ke yi yana kaduwa jikinsa bari yake idan lokacin sallah yayi kafin a fara sallah sayyiduna ali wayatalawwana wajhuhu fuskarsa ta canza ka ganshi ya shiga tashin hankali wata rana wani ya tambaye shi yace sayyiduna ali ya amiral mu'minina me yasa babu lokacin da kake samun tashin hankali sai lokacin da zaka fara sallah sai yace ka san dalili yace a'a yace to dalili saboda jaa waqtu amanati aradaha Allahu ala samawati wannan yace jaa wallahi waqtu amanatin aradaha Allahu ala samawati sallan nan da kake gani lokaci ne na karban amanar da Allah ya gindaya ta ga sama inda yake cewa inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilna wa ashfaqna minna wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula li'adhiballahu al munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikat ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما سيدنا علي يتي جاء وقت أمانة أربها الله على السماوات أبين دي ساكا غهنك لدا ينا تاشي إذا لوكا چين صلى ياي سبو دا لوكا چين دا الله يجين دا يا أمانا غسمي دا كسكي نن wannan sallah da kake gani amana ce inna arabuna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha mun gindaya amanan nan ga samai da kasa da duwatsu suka ki dauka wa ashfaqna minha sun ji tsoro wa hamala hal insanu amma fa dan adam ya dauka innahu kana zaluman jahula lalle dan adam ya kasance mai yawan zalunci da kuma jahilci li yu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqati lalle Allah zai yi azaba ga munafikai maza da mata wal mushrikina wal mushrikati da kafirai maza da mata masu shirka da Allah madaukaki wa yatubu Allahu alal mu'minina wal mu'minati
kuma Allah zai yafe wa masu imani maza da mata kurakurai da suka yi a duniya wa kana Allahu ghafurur rahima Allah ya kasance mai yawan gafara Allah mai yawan jinkai ne ga bayi sallah amana ce Allah ya dora ta ga bayi don haka wannan amana tana da girma sama fataki daukan amanan da ƙasa da duwatsu dan adam ya dauka ashe ko lokacin sallar nan in yayi dole hankali na ya tashi wannan ita ce sallah ta sahabban annabi Muhammad Allahumma rzuqna qalban khashi'an khadi'an zalilan bayna yadayka a cikin majmu'u fatawa mujallal na 22 shafi na 605 Sheikh al-Islam ya kawo maganar Sa'ad bin Mu'az yana cikin sahabban annabi Muhammad yace fiya thalathu khisalin Sa'ad bin Mu'az sahabin manzon Allah yace ina da hali guda uku law kuntu fi sa'iri ahwali akunu fi hinna la kuntu ana akwai wasu halin kirki guda uku da na tabbata ina yi da dai a ce sauran halayya na duniya haka nake kamar yanda nake a cikin halayya uku din nan yace kai da na zama ni ne bai faɗi abin ba yana nufin da na ji dadi akwai lokuta uku waɗanda na tabbata ina kyautata al'amari na Sa'ad bin Mu'az sahabin annabi Muhammad yace idza kuntu fi salati yace idan na tsaya zan yi sallah la uhaddithu nafsi bighayri ma ana fihi bana saka wani tunani a zuciyana banda tunanin sallan da nake yi yace wannan hali ne mai kyau wanda na tabbata ina da shi nabi wa idza sami'tu min rasulillahi hadisan da zaran an gaya min wani hadisi na manzon Allah naji wani hadisin annabi Muhammad maganar da manzon Allah yayi la yaqa'u fi qalbi raybun annahu alhaq shakka ba ta shiga zuciyana wannan maganar gaskiya ce annabi bai taba fadan wata magana na samu shakka akan ta ba yace kaga wannan abu ne mai kyau sai yace wa idza kuntu fi jinaza idan an yi mutuwa ina cikin jama'an da aka tafi binna gawa lokacin da muke tafiya jana'izan nan lam uhaddis nafsi bighayri ma taqulu wa yuqalu laha raina baya tunanin komai face abinda ake gaya wa mamacin nan da kuma abinda shi mamacin yake fada me ake gaya wa mamaci kuma me mamaci yake fada wannan shine kadai tunani na lokacin da za a je makabarta yace waɗannan abubuwa guda uku ina ma a ce haka rayuwa ta baki ɗaya take sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kenan da bakin sa yake fada idza kuntu fi salati la uhaddisu nafsi bighayri ma ana fihi inda na tsaya sallah babu wani tunani da nake yi banda al'amari na sallah haka ake son musulmi yayi koyi da sahabban annabi Muhammad saboda sun yi riko da sunnar manzon Allah nabiyar in ka tsaya sallah ka bar waiwaye saboda hadisin Abu Zarri Al-Ghifari radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah yace la yazalu Allahu azza wa jalla muqbilan ala al-abd wa huwa fi salatihi lokacin da bawa ya tsaya yana sallah Allah yana fuskantar sa bai gushewa yana fuskantar sa malam yaltafit matukar bai waiwaya ba fa izalta fata da zaran ka waiga in sarafa anhu shikenan ka rabu da Allah inji annabi Muhammad yana sahihu sunan abi daud ashe lokacin da ka tsaya sallah Allah tabaraka wa ta'ala shike gabanka don haka ka bar waiwaye kana waiga kanka a cikin sallah domin kana waigawa to shikenan ganawar da kake da Allah tabaraka wa ta'ala albarkan da ke cikin ta ya ragu to amma iblis ya dauki alƙawari a suratul a'raf ba zai ba dan adam ba qala fa bima aghwaytani qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim bi tsaya nan ba thumma la atannahum min bani adam wa min khalfihim wa ana imanihim وعلى إيمانهم وعن شمائلهم
منها مذؤوما قال اخرج منها مذؤوما مدحورا لمن تبعك منهم اجمعين لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم اجمعين شيطان يا الكوري قال يتي فبما اغويتني يا الله انا رنتسوا ده هلكاني ده كاي دينن لا اقودن لهم صراطك المستقيم وانن تفركين ناك مدايدايتي zanje in tsuguna a kansa ba zan bar bayinka su bi shi ba tafarkin nan naka madaidaici as-siratal mustaqim wanda kake son bayi su bi shi duk wata hanya ta ibada to zan bi kan wannan hanya in tsuguna in zauna ina jiran mai binta sai na hana shi thumma la'atiyannahum min bayni aydihim sannan nayi alƙawari zan zo ma ƴan adam ta daman su wa min khalfihim da bayan su ay ta gaban su ومن خلفهم دبايانسو وان ايمانهم دامنسو وان شمائلهم دهغونسو غبس ده يما كودو ده اريوا شيطان زي يكوكارين زوا غريكا ولا تجد اكثرهم شاكرين كما با زاكا سامو مفي يوم متاني سونا غودي ما نيمركا با قال سي الله يتي اخرج منها كفيتا دغا غيدان الجنه لمن مذؤوما مدحورا كانا ابين زرغي كما واندا اكا كوري شي لمن تبيك منهم wanda ya bika daga cikin mutane la amla anna jahannama minkum ajma'in nayi alƙawari zan cika wutar jahannama da ku baki ɗayan ku dai da waɗanda suka bika shedan ba zai bar dan adam ba duk wata hanyar da dan adam zai bi ya samu tsira shedan zai yi kokarin raba mutun da ita aka tambaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da waiwaye da mutun ke yi a cikin sallah din حديثنا هنا صحيح البخاري قال سي النبي يتي هو اختلاس يختلفه الشيطان من صلاه العبد ساتاني شيطان yake yi daga sallar bawa yana ta satan rabo da kake samu a sallar ka har dai a wayi gari baka da wani lada a cikin ta ibn al-qayyim a cikin al-wabil al-sayb yake cewa wa mislu man yaltafitu fi salatihi bi basarihi aw qalbihi wanda ke waiwaye a sallarsa imma da idanunsa ko kuma da zuciyarsa misalin sa mathalu rajulin istada'ahu sultan fa awqafahu bayna yadayhi kamar mutun ne sarkin garin su ya kira shi ku kira wani da ya taho gashi a gaban sarki wa aqbala yunadihi wa yukhatibuhu sarkin gari yana magana da shi wa huwa fi khilal zalika a lokacin da yake ganawa da sarkin garin ka yatsarsa ta dama guda daya don akwai waɗanda suke mika yatsun guda biyu da na dama da na hagu kuskure ne ka mika yatsarka ta dama manuniya wayarmi bi basarihi ilaiha annabi yana wato kallansa yana jefa kallansa daidai kan yatsar shi lokacin da ya zauna zaman tahiya don haka in ka zauna zaman tahiya kallanka ya zamanto yana kan yatsarka kuma ka tabbata kana motsa yatsarka wannan ita ce fahimta mafi inganci don ku ta dace da hadisin manzon Allah akwai riwaya wa ashara bis sababa wa lam yujawiz basaruhu isharatahu annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin al-imam abu daud da al-imam ahmad aka ce yana ishara da yatsarsa manuniya in yana tahiya sannan idanunsa ba sa gushewa yatsarsa din nan da yake nuna babu kyau musulmi yana sallah idanunsa suna wani waje in banda wajaje biyu dinnan magana da ibnul qayyim al-jawziyya yayi a cikin zadul ma'ad mujallal na farko shafin 293 yake cewa wannan shine abin da ake son musulmi ya kula da shi ka rika kallon wajen sujudarka in ka zauna zaman tahiya ka rika kallon yatsar da kake motsawa amma mutun ya rufe idansa wai dan fatan ya samu tawali'u wannan babu kyau as-sunnatu adamul igmab sunna ita ce karka rufe idanunka wannan ba tafarki ne na manzon Allah ba ibada ce ta ahlul kitabi mutun ya rufe idanunsa lokacin da zai yi ibada illa izada atil haja sai dai fa in wata larura ce ta sa zaka yi hakan abinda ake so ka rika kallon wajen sujudarka in ko kana tahiya ka rika kallon yatsarka wannan ita ce sunnar annabi Muhammad sallallahu
kuma ka ringa motsa ya tsakka guda ɗaya ta dama manuniya dinnan saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lahiya ashaddu ala shaytan min alhadid wannan yatsar da kake motsawa zafin da shedan yake ji yafi na guduman karfe ashe dukan shedan kake yi idan kana motsa yatsan to amma shedan din sai yayi kokari ya jefa ma wasu malamai tunanin ai wannan ya saba ma sunnar manzon Allah saboda haka su a ganin su in ka zauna sallah in kana tahiya karka motsa yatsan ka batta a tsaye kaga wannan guduma da ake dukan shedan da shi an raba ka da shi ka rika motsa yatsaka in kana tahiya annabi sallallahu alaihi wasallam yace lahiya ashaddu ala shaytan min alhadid rawahu al-imam ahmad bi sanadin hasan kama fi sifati salati an-nabi ka duba sifati salati an-nabi shafi na 159 akwai littafi da ake kiransa al-fathur rabbani li sa'adati ya mujallad na hudu shafi na 15 yake cewa innal isharatu bi sababa inda tashahhud li salat ashaddu ala shaytan min ad-darb bil hadid abinda ake nufi motsa yatsar da kake yin nan kaman dukan shedan kake yi sannan zafin da yake ji yafi na guduma li'annaha tudhakkiru al-abd bi wahdaniyati Allah ta'ala saboda a lokacin da kake motsa yatsan yana tuna maka cewa Allah daya ne wal ikhlas fil ibada yana tuna maka ka tsarkake zuciyarka a lokacin ibada wa hadha a'zamu shay'in yakrahuhu ash-shaytan wannan kuwa shine mafi girman abin da shedan bai so shedan bai son a samu kana kadaita Allah bai son a samu kana ikhlasi kana tsarkake ibadar ka ga Allah madaukaki yake cewa kana sahaba ridwanullahi alaihim yatawasawna bidhalika saboda muhimmancin motsa yatsa a sallah har wasiya sahabbai suke majuna ka duba al-musannaf na ibn abi shayba hadisi na 9732 mujallal na 10 shafi na 381 bi sanadin hasanin kana ashabun nabi ya'khudhu ba'dhum ala ba'dhin yani al-isharatu bil asbu'i fi du'a sahabbai har wasiya suke majuna wane kana kulawa da motsa yatsa a tahiyya din nan ko sai ce ina kulawa da shi to alura kar a bari fa wasiya suke majuna sahabban nabi Muhammad don haka yana da muhimmancin gaske malaman sunna suka ce yana daga cikin abubuwan da in mutun ya rike su babu shakka Allah madaukaki zai bashi damar nutsuwa a sallah sannan na takwas ka rika maimaita aya inda hali musamman a sallar dare in ka tashi nafila cikin dare to ana son ka rika maimaita aya kuma koda a sallah ta farilla din babu laifi don ka maimaita aya maimaita ayan nan yana sawa mutun wato samun khushu' bi ma'ana at-tawali'u a cikin sallar sa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka hadisi ya tabbata babu shakka riwaya ta ibnu khuzaima da kuma al-imamu ahmad a cikin al-musnad shi ma hadisin yana cikin sifatu salatin nabi annabi sallallahu alaihi wasallam salla lailatan fa qara'a bi ayatin hatta asbaha yarka'u biha wa yasjudu biha annabi yayi qiyamul layli da aya daya rak tsawon dare da ita yake ruku'i yayi sujuda da ita bi ma'ana babu wata aya illa wannan ita kawai yake karantawa yayi ibada sa da ita aya da take suratul ma'ida in tu'azibhum fa innahum ibaduka in tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim in tu'azibhum fa innahum ibaduka in ka musu azaba bayinka ne ya Allah wa in taghfir lahum in ku ka gafa ta musu fa innaka antal azizul hakim lalle kai ne mabuwayi kai ne mai hikima maganar da annabi Isa yake faɗa ma Allah a ranar tashin kiyama lokacin da Allah ke masa tambaya kai ka ce ma kristoci su rika bautanka da gyatumarka yace babu ban faɗa ba ya Allah kai ka sani in na faɗa ka sani in ka musu azaba bayinka ne in ka gafarta musu saboda wannan laifi da suka yi fa innaka antal azizul hakim shine annabi Muhammad ya dauki wannan aya yana karanta ta a cikin dare bashi da wata ayan da ke tsayuwa a wannan dare in banda wannan aya yana ta maimaita ta har ya gama qiyamul layl ka duba at
الإذكار في أفضل الأذكار لتافن الإمام القرطبي شافي ندري دا إشيرين دا بيار يكاو لابارن مقباتا دا سكي كوي دا النبي أئرن ونن سنة يكي تيوا قتاد بن النعمان صحابين النبي محمد قتادة بن النعمان يايت أيوان داري باي كارن تاوتا سورة إمبان دا قلهوة يرددها هاينا ميميتاتا لا يزيد عليها وانا حديثي الإمام البخاري يرويتو دا كما الإمام أحمد أشكين المسند قتادة بن النعمان صحابين النبي محمد دي. باب لي في دون كاتاشي تيكين داري كاي قيام الليل إما دا وتا سورة إتكدي ko kuma wata aya ka dinga maimaita ta manzon Allah yayi haka yana sawa mutun tawali'u babu shakka akwai wani malami da ake kiransa Sa'id bin Ubayd al-Ta'i yace sami'tu Sa'id ibn Jubair ya ummuhum fi shahr Ramadan naji tabi'i da ake kiransa Sa'id bin Jubair yana cikin manyan tabi'ai Allah ya ji kanshi yayi limancin qiyam Ramadan a cikin watan azumi yace naji shi wa huwa yuraddidu hadhihi al-aya yana maimaita ayoyi da suke suratu ghafir yana ta maimaita su kuma tabi'i ne wannan yasa kaga yanzu haka akwai malamai da dama wadanda in suna qiyamu ramadan suka maimaita aya su ta maimaita ta saboda raye sunnar annabi muhammad sa'id ibn jubair yana maimaita ayoyi na suratu ghafir daga aya ta 72 alladina kazzabu bil kitab الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار Sa'id ibn Jubair ya dinga maimaita waɗannan ayoyi na suratu Ghafir alladina kazzabu bil kitabi waɗanda suke ƙaryata littafin Allah wa bima arsalna bihi rusulana suna ƙaryata sakonnin da muka aika manzannunmu da shi fa sawfa ya'lamuna da sannu za su sani a ranar tashin kiyama izil aglalu fi a'naqihim lokacin da ake sa musu ankwa a wuyansu wasalasilu a sa musu sarka a daure su yushabuna ana fisgansu fil hamimi a jefa su cikin tafasasshen wuta ruwa thumma fi nari sannan a sanya su a cikin wuta yajaruna ana babbaka su Allah shi mana kariya Sa'id ibn Jubair yana ta maimaita waɗannan ayoyi saboda suna da tada hankalin mai imani haka nan al-Qasim ya bada labari yace ra'aitu Sa'id ibn Jubair qama layla yusalli naga Sa'id ibn Jubair tabi'i ya tsaya tsawon dare yana karanta aya ta 221 na suratul baqara yace faraddada ha bi 20 marra sai dai maimaita ayan nan sau 20 da yan kai yana ta maimaitawa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah وهم لا يظلمون واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله كيا يا رانا da ake mai da ku ga Allah madaukaki ku kiyaye wannan rana rana ta hisabi kuma tuwaffa kullu nafsin ranar da ake cika ma kowane rai ma kasabat abin da ya aikata wahum la yuzlamun ba a cutar su ku ji tsoron haduwan ku da Allah a wannan rana ya dinga maimaita wannan aya yace naji shi yana qiyamul lay sai da ya karanta ta sau 20 da wani abu me yasa suke haka saboda la'akari da abin da ke cikin waɗannan ayoyi don kai haka babu laifi
yana sanya maka tawali'u kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Isra aya ta 108 kul aminu bihi aw la tu'minu سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا الله مدوكك يقول آمنوا به كتيكو إيمان دا القرآن أو لا تؤمنوا كما كركو إيمان دا القرآن ko dai ku yi imanin ko kar ku yi ba ku amfanar kowa ba ku cutar da wani innal ladina utul ilma wadanda aka ba su ilimi min qablihi kafin zuwan alqur'ani misali idza yutla alaihim in an karanta musu alqur'ani yakhiruna lil azqani sujjada suna faduwa akan habobin su suna sujjada wa yaquluna suna cewa subhana rabbina sarki ya tabbata ga Allah mahaliccin mu in kana wa'du rabbina la mafula lalle alƙawarin Allah mahaliccinmu mai aukuwa ne wato abu ne mai tabbata duk abin da Allah ya faɗa wayakhiruna lil azqani sujjada suna wayakhiruna lil azqani yabkun suna faduwa suna kuka wayaziduhum khushu'a yana ƙara musu tawali'u ashe karatun alqur'ani yana ƙara wa mutun tawali'u don haka yasa maimaita ayoyi a lokacin da mutun yake sallah bai saba ma sunnar annabi Muhammad ba اللهم ارزقنا قلبا خاشعا خاضعا ذليلا بين يديك سنة التفاؤل مع الآيات في قيام الليل مسألة ترى كنا سنك سامت والئ لوك تندك كي قيام الليل انت كندريني إذن كاكرنت وطا آية دا أكي مغنر أي الدعاء تو كي الدعاء إن كاكرنت آية دا أكي بقاتا تزبيه كي تزبيه inji Huzaifa yace sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam zata laila wata rana nayi sallah da annabi Muhammad ya qara'u mutarassila annabi yana karatun sa asake idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha wa idza marra bi su'alin sa'ala wa idza marra bi ta'awuzin ta'awaza idan annabi yazo wuce wata aya an ce sabbi hisma rabbikal a'ala sai yace subhana rabbiyal a'la kafin ya wuce wa idza marra bi su'alin idan ya wuce wata aya da ake bukatan ayi addu'a sa'ala kafin ya ci gaba da karatun annabi sai ya dakata ya roki bukatar sa wa idza marra bi ta'awuzin idan ya wuce wata aya da ake neman tsari ta'awaza manzon Allah sai ya nemi tsarin kafin ya ci gaba hadisin yana sahihu muslim a wata riwaya yace sallaitu ma'a rasulillahi laila nayi sallah tare da manzon Allah a wani dare fa kana idza marra bi ayati rahma idan annabi yazo wuce wata aya da take maganan wata rahama ta Allah ba zai ketare wannan ayan ba sai alfa ce ya roki Allah ya bashi wannan rahama wa idza marra bi ayati azabi in yazo wuce wata aya da take magana akan azabar Allah ta'awaza sai ya nemi tsari daga azabar Allah kafin ya wuce wa idza marra bi ayatin fiha tanzihul lillah idan yazo wuce wata aya da ake bukatan a tsarkake sunan Allah sabbaha sai annabi Muhammad yayi tasbihi ka duba ta'zimu qadri salati mujallal na farko